wata sabuwa inji 'yan caca. Alhaji Ismail Afakalla, shugaban tace fina-finan jihar Kano, ya ce zai fara tace 'yan YouTube musamman wanda suka ɗora fina-finan series a shafinsu na YouTube. Alhaji Afakalla ya ce yawanci masu ɗora fina-finan YouTube ba sa zuwa a a tantance su kamar shekaru baya. Saboda wannan dalili ne sai shaidawa jaridar Kannywood, wato Kannywood Magazine, cewa duk wani fim ɗin da ake ɗorawa a tashar YouTube nan gaba dole ne sai an tantance kafin a ɗora ta. Ya ce kafin a ɗora ko kuma bayan an ɗora dole ne sai an tantance shi. Ya kara da cewa kamar su Izar So, Sirrin Zuciya, Bugun Zuciya yawancin fina-finai ne wanda ana ɗorawa YouTube ba tare da an tantance su ba. Ya ce ba za su lamunce wannan a wannan karon ba. A gefe guda kuma babban producer wato Falalu Ɗorayi shi ma ya yi nasa raddin, inda Falalu Ɗorayi ya wallafa a shafinsa na Facebook kamar haka. Falalu Ɗorayi ya ce hukumar ta ce YouTube sai wani alamar kamar musirra, ya ce aiki ka ɗauko wa kanka. Afakalla wato na Abba, ka gafa jihohin da suke Najeriya, don Allah mutum ya daina wuce iya tsayin hannunsa. Ka duba jihohi kamar su Kano. Falalu ya ƙara da cewa abu ne mai wahala wanda za a yi a ce duk fina-finan da ake ɗorawa a YouTube a ce wai sai an tantance su. Sai dai wannan abun a zarginsa ya ce a iya Kano zai tsaya, ba zai yi aiki a wasu